Labari mai cike da darasi. Wata rana wani malami cikin malamai yana koyar da ɗalibansa aƙidar tauhid. Ana magana akan la ilaha illallah, yana ta yi musu bayani akanta, sharuɗanta da ƙa'idodinta. Yana tarbiyyantar da su akanta. Ana cikin haka wata rana sai wata ɗaliba ta kawo malamin nasu kyautar tsuntsu aku. Gashi malamin dama yana son kiwon tsuntsaye da dabbobi, sai ya zama duk lokacin da malamin zai zo ya yi musu karatu yana fita da wannan aku. Yau da gobe har aku ta iya faɗin la ilaha illallah, kuma tana yawaita faɗin kalmar dare da rana. Kawai wata rana sai ɗaliban suka samu malamin nasu yana kuka sosai. Sai suka tambaye shi, ko mene yasa kake kuka? Malam yake aikan wace ta kashe min aku. Suka ce masa ya daina kuka, idan wannan ne za su kawo masa aku wacce tafi waccan. Sai malamin yake, ba don haka nake kuka ba, ina kuka ne saboda lokacin da kanwar za ta kashe akun. Sai akun take ta kuka, ta manta da kalmar la ilaha illallah. Saboda ita aku ta san kalmar a baki ne kawai, bata santa a zuciya ba, saboda haka nake kuka. Ina jin tsoron kada mutuwa ta zo min na manta da kalmar la ilaha illallah kamar yadda aku ta manta da ita. Sai ɗaliban su ma suka kama kuka tare da malamin nasu. Ya Allah, ka azurta mu da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayin mutuwarmu. Amin, amin, summa amin. Muhammad Khalid nake muku fatan alkhairi. Yan uwa, ga wa'anda ba su samu danna mana subscribing ba, to ya kamata a danna mana subscribing a channel ita mai suna 130 Man TV.